Dan Allah wai me kike yi haka ne? Dan Allah malama da kata. Dan Allah dan Annabi. Daga yau kada ki sake neman inda nake. Dan Allah dan Annabi ki kyale ni dan Allah. Wallahi da na san halin ki haka yake wallahi babu abin da zai hada ni da ke. Dama ni haka nake? Daga miki rana ki min dare? Wallahi da na san haka kike ba zan ƙara hada tafiya da ke ba. Ina kira ga mata kai ko gane boka bai zamo malam ba. Halima, kuka me kike yi? Me ke damun ki? Babu komai. Yanayin aiki ne. Na yin sun mutane na tana. Na kawo su asibiti sun yi hatsari. Banda ke da abinki? Idan kin tsinci wasu mutane a cikin wani hali na tausayi, ai addu'a ya kamata ka kirga musu. Ba wai ki daga kuka ba. Da Allah ki daina wannan kuka. Kin ji ko? To, wannan kuma wani sabon munafincin ne aka tsiro? Cika. Haba anti. Dan Allah ne haƙuri duk abin da ya faru ya wuce. Mu natsu mu haɗa kanmu. Mu haifar da kwanciyar hankali ga mijinmu. Shi mana, shi na ke nawa. Haba anti, dan Allah ki kawo. Kawo. Sabon. Antuna da kin san me nake so da ke? Wannan rigingimin da muke yi, dan Allah su zo ƙarshe. Dan in na sanar da ke halin da na so na jefa kaina garin bakin kishin mu. Me ya faru? Menene? Duk abin da ya wuce, ya wuce. A'a, ki dai bani labari dai. Kawo abu farko ta goge zo. Gaya min me ya faru? Anti kin san rigiman da muka yi da ke shekaran jiya bayan mun gama kin san Ma'u ta zo ko? Ƙwarai kuwa shekaran jiya. Da ta zo sai ta ɗauke ni ta kai ni gurin wani malami a ban sirrin mallaka. Ba gurin malami ta kai ni ba, gurin wani boka ta kai ni baƙin ɗan wuta. Ina tabbatar miki jiya ni na ga ɗan wuta da idona. Ɗan wuta kamar kaka. Ban labari. Idan kun kula wannan ayan Allah ya yi magana akan abubuwa guda uku. Na farko natsuwa, na biyu soyayya, na uku jin kai. Kaga Allah ya ba wa kowane ma'auraci
makamin da zai mallake abokiyar tarayyarsa a aure, ko kuma in ce miki ɗan uwan zaman aurensa. Wannan wani irin malami ne? Yaya daga zuwa mu faɗa wa mutum bukatar mu sai ya samu a gaba ya ta mana zuba? Wannan ai gurin mai wa'azi kika kawo mu. Sai ka ce wasu sababbin tuba? Ha ba Ma'u. Ni ko menene laifinsa? Mutum ya gaya mana gaskiya? To wallahi da na saka ki ba zan rako ki gurin wannan malamin ba. Ki zo mu je in kai ki gurin malam gwani, aikinsa kamar yankan wuka haka yake, yanzu nan zaki ga abu a ƙasa. Dan dai a sa kishiya ko a yi mata kuciya ko ta bijeji ko ta hankola ko kuma gaba ɗaya a sa mata warin ƙashi ta dai zama a bar tsana. Lafiya? Kin dai ci abin da ya faru. To ni wannan bakin tsinan na malamin na a ina yake? Anti ki daina ce mai malam, wannan mutumin boka ne. Boka. Kuma Ma'u ce ta kai ki? Ma'u ta kai ni. Ai gwanda Ma'u ta daina zuwa mana gida. Haka Ma'u take? Ana ce mata ma ta daina zuwa, ba ni ba ita, kar ta ƙara zuwa inda nake. Gaskiya gwara. Hello? Asma'u, kina jin Asma'u? Ina jin ki, ina yini? Nadiya ce. Ba wani damuwa bane, na dade ina neman wayan ki ban samu ba sai yanzu saboda network problem. Lafiya da kike neman lamba na? Wata muhimmiyar magana ce akan inda kika kai kawarki Halima. Ina ce dai lafiya dai ko? Na ce gurin malamin da kika kai kawarki Halima ba. Din na ji abin da ta yi, duk wulakancin da ta yi miki din na ji. Idan ita ba za ta je ba ni zan je, tunda ita ba gidajiya ce. Ai ko ki so zan kai ki. Ai ko dan wulakancin da ta yi min, wallahi zan kai ki gurin malami. Ina nan uwar gatan gawa idan. Layin da biyu. KY 15. Ki zo ki same ni zan kai ki gida. To shikenan Asma'u. Gobe idan na zo gurin zan buga miki waya. Na gode. Ba damuwa, na gode.
Ma'u? Allah gafarta. Ji yadda muka yi tuku. To, tun da kin yadda, ko ba haka bane, za a taimaka miki. Akwai wasu laƙunƙuna guda 3 da zan baki, waɗanda za ki yi amfani da su. Laƙani na farko za ki barbaɗa shi a kan gadon mai gidanki. Ina tabbatar miki muddin ya shigo ɗakinki ba zai yi sha'awar daidai da minti 1 ya fita daga ɗakin nan ba sai sadda kika ce mashi ya fita. Na biyu za ki barbaɗa shi ne a ƙofar ɗakin ita kishiyar taki. Idan kika yi haka ba zai yi sha'awar ya shiga ɗakin ba. Idan kuma ya shiga, ji zai duk magana da ta faɗa inda kika san karya tana haushi haka zai rika jin maganganun da lafazanta gaba ɗayansu babu daɗi. Na uku to shine Ma'u, ta dai ji bayani ko? Na mata bayani kowai. Yawwa, to shafa shi ake yi. Kuma saboda sirri, anan za ki shafa shi. Ma'u, ba ba ka bane? Wai ba fita za ta yi ba wannan karatu. Wanda ke da abinki ai ba haka za ki sa ba. Haka ya kamata ki sa. Yanzu kuma bari da yin aji in gama karatu. Zan fita na sa. Me haka? Wani irin hauka ne? Ba ki da hankali ne ko me? Wannan ai sun lubanci ne da rashin hankali. Gaskiya ne. Oh, sorry. Sai ka ce wanda ba ta da ilimi, sai ka ce dabba. Wanda dabba ma akan haka. Dan Allah kai haƙuri. Wallahi ba da sani na bane. Tsayi ne kawai. Kin san Allah? Wallahi ba na so in ganta a gaba na. Yayi kwalliyan shi mai kyau kin bata mishi dan mugunta. Kin gani? Fita. Jiki. Idan zaki je so, ai bai gama yin haƙuri ba. Ya isa haka haƙurin. Ta je ba na san ganta. Je ki. Kowa. Sorry, darling. Kira ga mata, kai ko gane boka bai zamo malam ba. Oli, ya kake ya aiki? Tunaninka ya hana komai.
Da shi sa na ce bari buga maka na ji muryar babbai na ɗan ci sanyi yayi. Shi za ka dawo. Wani kawai ya yafe maka ka gama aikin ka ne su ka. Ta fadawo ba. Ai kwanan nan wani hali ma ka tsira da wani idan ta shigo ta ga baka sai ka ɗauke ka tafi. Auntie, ke tana? Sani da hutawa. Mai gidan bai dawo ba? Bai dawo ba. Kuma bai waya ba. To, kuma bari yanzu na dawo. Bari in shiga daga ciki. Sakar zuciya, Allah tsare mu da sharrin zuciya. Hakika. Haba haƙin, wai me kake nufi da ni? Wani irin rashin adalci ne? Da raina da lafiya na ka dinga ɗaukan kwana na kana ba wa abokiyar zamata? Irin sakamakon da ya dace. Kamar yaya? Ban fahimce ka ba. Baka kwana a ɗaki na, baka cin abinci na, baka magana mai daɗi da ni. Sannan ni magana ka ce sakamakon da ya dace da ni kenan? Sakamakon da ya dace da ni. Duk shekarun nan da aka bata, kina zuwa ki je ki kwana cikin ƙarti ki banna a nan gida. Ke adalci ne wannan? Duk biki kallon na a matsayin komai. Ni ba na fahimtar irin wannan kalaman naka. Me kake nufi ina kwana cikin ƙarti? Likitocin da suke asibiti, marasa lafiya da suke kwance, duk ba ƙarti ba ne? Kamar ke ba ƙarti ba ne? Aikin asibiti aiki ne na ceton rai kuma da izinin ka nake yi. Ko ka manta da jirgin da ke tsakaninmu ne? Idan me yanzu zaka dinga jifana da irin wa'annan miyagun kalamun, ka sani duk irin hakina da zaka danne Allah yana kallon ka. Kuma duka abin da zuciyarka take raya maka, Allah shine shahidi kuma shine zai mana hukunci na gaskiya ya saka ma kowa. Wannan ko ke ta shafa, ba ta shafe ni. Kudu, yau ka ne a gidan? Wallahi kuwa, na zo neman Asma'u ne aka ce ba ta. Ya za ka sa a tsakar gida ka shiga ciki mana? Wallahi sauri nake yi, na zo neman Asma'u ne saboda akwai inda za mu je ita. Ai ni rabona da Asma'u ina ga na kai sati 2 kenan. Hani? Kai waye? Waye wannan? Sunana Shine saurayin. Kai, ki mishi. Ba ruwanki, ba ki na tambaya ba. Ki bashi ya bude baki ya magana. Kurma ne shi. Dawo daga nan. Waye kai? sunana Hudu. Na zo neman Asma'u ne aka ce ba ta. To sai me? To ina so in tabbata maka da cewa nan ba gidansa Asma'u bane. Ka ƙara cikin mu. Fice. Shine Fice. Amma gaskiya in haka ne gaskiya baka min adalci ba, baka kyauta min. Au, ai kina iya bude baki ki ce ban miki adalci ba? To bari ki ji wani abu daya. Idan kin taso da irin wannan tarbiyyar ya kamata ki san cewa ni ba zan zuba ido ina kallo katti irin wannan suna shigo min cikin gidana ba. Ki kiyaye.
Idan kin ga maki. Wai dan Allah Sister Halima me ke damun ki ne kwana biyu? Dan na lura kamar akwai matsalar da take damun ki. Bari kawai ki. Wallahi ina cikin wani hali. Mijina gaba ɗaya baya sauraro na. Baya mu'amala ne. Baya shiga ɗaki. Wata ya tsare ni. Ban san me yasa ba. To wannan ne matsalan ki? Lallai Sister Halima. Kuma shi ne ke saki samun buwa kanki cutar hawan jini? To shi ne me? Wannan ai babbar matsala ce. Ina da wanda zai share min hawaye na ne in ba shi ba? Sister Halima kenan. Gaskiya an baro ki a baya. Aini mijina idan ina tare da shi ne ke mijina. Amma da zarar na baro gida, nakan tattara igiya auren sa ne ajiye mishi a gefe daya. Idan ku na sa kafa na fito wurin aiki, maza sai wanda na zaba. Subhanallahi. Kina nufin duk da aurenki amma kina mu'amala da wasu maza kenan? Kwarai kuwa, Sister Halima ba za ki gane ba. Amma zan turo lawan ya miki bayani, sannan kuma ya warware miki matsalolin da ke tattare da su. Kun ga tafiya ne. Sannu, ya hankali ya haƙuri sannu. No, ki taimaka min yarinya ta za ta haihu. Dan Allah tana Hajiya ba yadda za a yi ma anshe ta domin ba nan take awo ba. Likita kuma ya ce ba za a anshe ta ba sakamakon ba ta awo a nan asibiti. Yanzu saboda Allah da Annabi yarinya tana cikin halin naƙuda rai a hannun Allah a ce ba za a anshe ta ba, wai wani likita ya kafa wani sabon doka? Sosai Hajiya saboda ba ta awo a nan asibitin bayan da za a yi ma anshe ta. Inna ki taimaka min dan Allah ka ta mutu ki duba halin da kake ciki. La ilaha illallah sannu. Yarinya ta ki taimaka min. Yarinya sauka asibiti kuma ba ta awo a nan likita ya ce ba za a anshe ta saboda ba a nan asibitin take awo. Gaskiya ne magana da ta faɗa. Ki haƙuri baba. Wannan abin da ta faɗa ba son zuciyarta ba ce. Ƙa'ida ne na asibiti. Doka ce kuma gwamnati ce ta kafa wannan dokar. Saboda wasu matan suna da cututtuka kamar su hawan jini da dai sauransu. Samun takardar awon shi zai sa a samu irin taimakon da mai naƙuda take bukata. Dokan da ba na Allah ba ai ba doka bane. Wani irin doka ne za a ce min doka yarinya tana hannun mutuwa? Gare a hannun Allah ki ce min wai wani doka, wani irin doka? Yanzu ya kuke so in yi da ita? Idan ta mutu ya zan yi? Kwantar da hankalinki. Kar ki damu idan gidan ku ba nisa, za mu iya zuwa ni sai an asa haihuwar a can. Wani irin ki asa haihuwa haka kawai? Ita ma ai likita ce, a nan asibitin take aiki. A nan take? Nan take aiki. To yanzu ya zan yi da yarinya na rashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya take ta sauka? Wallahi ba ta haihu ba, amma dai gab take da ta haihu. Akwai abubuwan da ya kamata ku kawo. Yanzu zan rubuta miki sai ku sami yaro ku bashi sai ya jefa ba sai ya je ya siyo. Ba damuwa, san nemi yaro ko ma ba yaro zan sa shi mijin na ta je siyo. Ina zuwa. Halima! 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 Halima!
Baby na ina kuma za ka je? San tafi jin harkoki na mana. Haba. Baby na za ka yi min haka. Bayan na gaya maka uzuri na. Sai kana kusa da ni ne fa nake jin daɗi. Na faɗa maka mijina baya sauraro na. Ki haƙuri. Akwai wani lokaci. Dan na dawo ai za mu haɗu. Matso ka ji.